idan son zuciya ya saba addinin Allah, in ya yi daidai da ra'ayin waɗansu munafikan malamai, lokacin da za a aiwatar da wannan son zuciya suna goyon bayan wannan son zuciya, za su ja bakin su yi shiru, ko da a ce wannan son zuciya zai cutar da al'ummar musulmai. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi addinin nan yanda Allah ya saukar mu manzon Allah. Idan ba za mu yi ba kuma mu zama kafirai kawai. Wannan wani matashi ne yayin da ya fito cikin fushi yana tsokaci dangane da abin da yake kokarin faruwa da Sheikh Murtala Bello Asada na barazanan kisa da wani dan ta'adda ya masa, a lokacin da yake kalubalantar sauran malamai dangane da shiru da suka yi, ya alakanta abin da son zuciya ko kuma rashin tarayyarsu da shi. Ku biyo mu domin sauraron cikakken jawabansa. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a wannan tasha mai suna Mu'anex Media domin samun ilmantarwa da kuma faɗakantarwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, jama'a assalamu alaikum. Wato wannan sakon zuwa ga duk wani musulmi da ya yarda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, in respect of kai dan wani kungiya ne, izala ne, qadiriyya ne, tijjaniya ne, shi'a ne, in dai ka yarda da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan sakon naka ne. Wato batun hadisin da yake tabbatar da makoman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abinda na fahimta da malamai shine, da farko dai an yarda cewa hadisai akwai ingantattu akwai da'ifai. To a ingantattun ma akwai malaman da idan ya saba ra'ayinsu ko tunaninsu suke yin ƙoƙarin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyara. Duk malamin da ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda cewa wannan hadisan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito, to ko dai ya yarda da hadisan gaba ɗaya wayannan ingantattu, ko kuma ya haramta ma kanshi karanta hadisan da kuma yadda da duk wani abin da ya zo daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda masussuka yake yi. Amma munafinci ne ka yadda da hadisan da suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, ka zaɓi wanda ranka yake so ka yadda da su, wanda ya saba tunaninka da ra'ayinka ka ce za ka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyara. Abin da yasa nake wannan magana shine, hadisan makoman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan hadisi ne ingantacce ko kuma da'ifi ne? Idan hadisi ne ingantacce, sannan a samu malamin da ya yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana kalubalantar wannan hadisai, to ya zama munafiki, saboda kokari ne na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gyara. Idan duk abin da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka amince da shi, to bai kamata a ce kana da zaɓi akan abin da kake ganin yayi daidai da tunaninka da ra'ayinka, shi zaka amince da shi, wanda bai ka amince da shi ba ka ce zaka ba maganar manzon Allah kuskurima. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ka yarda da hadisai zaka yi riko da su ingantattu, to bai kamata a ce akwai exception, akwai wanda ka zaɓa ya yi maka daidai zaka yi amfani da su, wanda ya saba tunaninka da ra'ayinka ka yi watsi da su kuma ka ce zaka dinga kalubalantar su ba. Kawai ka fito ka bi masussuka, ka kwashi hadisan duka ka kai su bola. Amma in dai ka yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wani hadisi ingantacce dole ne ka yarda da shi. Takaddama akan makoman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatu ne, ilimi ne wanda nake ganin a wannan zamani ba abu bane da malami zai zo ya bude ya ce zai karantar da al'umman annabi. Saboda me? Matsalolin al'umman musulmai ya wuce a ce kana ƙoƙarin fahimtar da su makoman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko da ya kamata a fahimtar da malaman da kowane lokaci suke ɗauko wannan hadisai don karantawa. Saboda me? Ilimi ne da ba zai amfani al'umman musulmai ba. Da sanin shi da rashin sanin shi bai da wani amfani ga al'umman musulmai. Kuma duk lokacin da aka karanta, al'umman musulmai masu kishin manzon Allah, waɗansu sukan ji kash, ya za a ce iyayen manzon Allah makomansu wuta.
baya ma mutane daɗi saboda me soyayyar da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan ilimi ne wanda ba zai amfani al'umman musulmai ba, ya kamata a ce an jinginar da shi, kamar yadda akwai hadisai da yawa ingantattu wanda idan aka ce za a fito da su a sanar da al'umma zai haifar da wani abu mai kama da barna, yasa aka jingine su kuma ingantattu ne. To wannan shi ma a babi na maslaha ilimi ne ingantacce ne, ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma karantar da al'umma wannan ilimi bai da amfani, sai a jinginar da shi tunda ba zai amfanar da al'ummar musulmai ta fuskar sallah, alaula, wankan janaba, zakka, hajji, umra ba, sai a jinginar da shi. Amma ba daidai ba ne wanda ya fito ya karanta wani ɗan iska ɗan tasha ya fito ya halasta jinin shi ba. Malaman da suke ɗauko na hadisi su karanta nasiha suke bukata don su fahimci inda aka dosa, su jingine shi, su bar fitowa kowane lokaci suna karanta wannan hadisi don tunzura mutane da jawo yamutsi tsakanin al'umma ba. Amma idan malamin ya ɗauko ya karanta sai a mishi nasiha yadda zai fahimta, ba ɗan tasha, ɗan wiwi, ɗan giya, ɗan jagaliya, ɗan fashi ne zai fito yana halasta jinin malami ba. Wannan irin abun ko akan kiristoci ba daidai ba ne, a samu kirista namiji ko na mace da ya yi ɓaci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, a ce ba a ɗauki mataki a kan shi a hukumance ba, a samo waɗansu 'yan tasha 'yan kwalta su ne za su halatta jinin wannan kiristan ba. Wannan ba daidai ba ne, shi yasa shi rashin daidai ne, ko akan musulmi ne, ko akan kirista ne, ko akan kafiri ne wanda bai da addini. Irin wayannan abubuwa sun faru a baya akan kiristoci, wanda waɗansu daga cikin musulmai suka dinga justifying wannan abu, shine zartar da hukunci mutum ya fito ya halasta jinin wuri wanda shi wannan mutumin ba hukuma bane, ya fito ya halasta jinin wuri ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Kuma waɗansu daga cikin malaman addinin Islama suna ganin wannan tunda ya yi daidai da abin da suke so, sai ana ɗaukar shi a matsayin wani abu ne wanda daidai ne, kuma ba daidai ba ne. Musulunci bai yarda da wannan ba. Kotu take da alhakin halasta jinin mutum, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko kafiri ne, kotu kawai take da wannan hurumin. Amma ba wani hadisi ko ayan Qur'ani da ya halasta wani mutum guda ɗaya wanda ba hukuma ba ya halasta jinin wani musulmi ko kirista. Amma da shike kuma ita gwamnatin da muke da su wayannan jahilan 'yan siyasar, kowane lokaci su fatansu a samo abin da za a hargitsa al'umman musulmai da ba waɗanda ba musulman ba. Saboda me zaman al'umman Najeriya lafiya, zaman talakawan Najeriya lafiya barazana ne ga su 'yan siyasar. Saboda haka in irin su mai barewa sun fito sun threatening sun halasta jinin wani, za ka ga mahukunta ba su ɗauki mataki a kansu ba. Idan wani malaman addinin musulunci ya fito ya ce ya halasta jinin wani kirista saboda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da kuɗi, duk wanda ya kashe wannan kirista zai ba shi wannan kuɗi, za a ja baki a yi shiru, sannan mahukunta za su yi shiru, wanda ba daidai ba ne. A wannan lokacin shi wannan malami da ya halasta wannan jini na kirista ya kamata a kama shi, gwamnati ta kama shi, saboda me ba hurumin shi bane halasta jinin wani saboda ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakki ne na hukuma su halasta jini don su tabbatar da laifin shi, in ya kai ga kisa a kashe shi. Amma ba hakki bane na waɗansu gama garin mutane su ce sun halasta jinin wani duk inda aka gan shi a kashe shi. Amma da shike system ɗin is not working, gwamnatin jahilai ne, ba su san abin da suke yi ba, ba su damu da hakkin jinin al'umma ba, ba su damu da kare dukiyar al'umma ba, sai kowane lokaci a jingina da addinin musulunci don aikata ta'addanci. Kuma al'ummar musulmai suna kallo. Shi wannan mai barawa ya kamata a ce yana yawo? Ya kamata a ce yana yawo a yanzu? Irin su mai barewa da irin su waɗansu daga cikin malaman addinin Islama masu irin wannan ɗabi'ar da waɗansu fastoci, duk ya kamata a ce a same su suna yawo a yanzu.
amma saboda abin da gwamnatin take so kenan yanzu wani ma da ba mai barewa ba yana so ya yamutsa al'umma musulmai sai ya zaga ya kashe malam Murtala Asada ko malam Lukuwa shikenan an jawo fitina tsakanin al'umma musulmai a ɗauki makamai a ta kashe juna su ba hukunta abin da suke so kenan in ba abin da suke so bane a yanzu haka gwamnatin jihar Sokoto ya kamata a ce da ta kama wannan mai barewa shi yasa a baya na sha yin magana cewa duk duniya idan ana so a aiwatar da ta'addanci akan al'umman musulmai da waɗansu ma wanda ba musulmai ba in dai kana so ka aiwatar da ta'addanci ka yi nasara to ka jingina da addinin musulunci za ka yi nasara na aiwatar da wannan ta'addanci saboda mu waɗansu al'umma ne ga addini tsarkakakke daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma saboda munafinci da ta'assubanci da kungiyanci sai mu kawo munafinci da son zuciyarmu mu justifying abinda ba musulunci bane idan son zuciya ya saba addinin Allah in yayi daidai da ra'ayin waɗansu munafikan malamai lokacin da za a aiwatar da wannan son zuciya suna goyon bayan wannan son zuciya za su ja bakin su yi shiru ko da a ce wannan son zuciya zai cutar da al'ummar musulmai ya kamata mu ji tsoron Allah mu yi addinin nan yanda Allah ya saukar ma manzon Allah idan ba za mu yi ba kuma mu zama kafirai kawai amma wannan munafincin da ke tsakanin ahlus sunna yana justifying magana masussuka ne idan a hadisan nan za su zo ingantattu ku zaɓa wanda ya yi san ranku ku yi amfani da shi wanda bai san ranku ba ku wurgar da shi wanda ya ɗauko ya karanta ku yaƙe shi to kun zama munafikai ba ku da bambanci da masussuka kuma maganar da masussukan yake faɗi ya tabbata gaskiya kenan idan ƙarya ne hadisan a tattala su akai bola in kuma gaskiya ne duk yanda suka zo daga manzon Allah ko zai maka daɗi ko ba zai maka daɗi ba dole haka za ku karanta shi ku ne za ku ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai hadisin ya inganta ba wani wanda ya isa ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk maganar da manzon Allah ya fito daga bakin manzon Allah samina wa adana kawai ka bi in bai maka daɗi ba in ka ji kawai ka wuce ka kau da kai amma a fito ana tsinewa ana halasta jinin waɗanda suka karanta hadisin da ya fito daga manzon Allah ingantacce ba daidai ba ne wannan yana tabbatar da jahilci da munafinci da kuma san zuciya a addinance wannan shine salamu alaikum